don haka neman jin dadi na mi, kai da kake abincin tsutsa gyaran jiki na mi, ka goge jiki ka gyara shi a kai ka cikin kabari tsutsa ta ci naman. Allah ya ce ba za ku gushe kuna neman jin dadin duniyar ba, kuma ba za ku samu abin da kuke so ba, hatta zurtumul makabir, har sai ka tsamka bude idon ka kaji ka cikin kabari, mala'iku su ne maka tambaya, malakani aswadani azraqani. Duniya babu abin da ya munin su, babu abin da ya jajaye idon su, babu abin da yayi ban tsoro da firgicin su. Za su zo su same ka cikin kabari, kuma iyayenka da danginka su suka kawo ka kabarin nan, kuma sun san abin da za a yi ma a cikin kabarin, su suka kawo ka, ka sani da daga ka kwance cikin kabarin, a ne maka tambayoyi babu abin da za ka yi. In ko akwai inda za ka gudu, ka daɗe baka gudu ba, za a faɗa maka in kana da inda za ka laɓe ko inda za ka gudu ka laɓe, amma yau ƙarya ka ta ƙare. Allah ya ce kalla sauka ta'alamun, ya ce a'a wallahi da sannu za ku sani. Abin nan da ake faɗa maka kana ganin wasa ce, kana ganin almara ce, da sannu za ka sani. Summa kalla sauka ta'alamun, sa'an nan dai a'a da sannu za ku sani. Allah ne fa ke muna haka ya adam, ya uwa musulmi, Allah ne ke muna haka. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce na uku, wa asara ma yabqa ala ma yafna, ko ya ce ya fifita abinda yake yawo, yake wanzuwa bisa ga abinda bai wanzuwa. Ka fifita ma kanka abinda za ka haɗu da shi gobe kiyama, ya fi ka fifita ma kanka wannan rayuwar ta duniya. Kamar da duniya ba komai ba, kai irin na suhubaybu bin al-adil ansari.